Dan na subscribe domin samun shirye-shiryenmu sannan ka danna ƙararrawa mun gode. Sajan Umar. Yes sir. Yau duk wanda ya shigo ta nan lungon na mu ba shi aiki don ga wani kayan na gani a aji. Yes sir. Yawa. Abbar idan gari ina zuwa haka kuma. Kaga bakin titin da nake so in je in siyo manja. Na an hana a gari ba zaman gida ake yanzu. Banda ko sisi a ce mun zaman gida yi. To ya za ka yi gwamnati ce ta sa hakan. Gwamnati ikon Allah amma ni ba zan zauna ba. Baka san dai abu da ake yi ba duk wannan ya ce a can yanzu an daina yin Na me? da ka fita ma'aikata suna can kama kalasi Ragargaje kama za a yi. Ma'aikata suna nan akan kwana ka Kwarai je ma kuwa. ba an ga muku ba ni nan inda za mu je mu nan a zaune dan kanwar kawarkin shirka kakata. Tsabagen aiki. waye shi Ki kamne. Tsabagen aiki nake gama. Da haka ni yanzu babu ana nan ma'aikata. To ai- Ka tafiya ta. Ka kuma Zaman gidan dole. Zaman gidan dole. Yalla bai dan Allah dan Allah ku ya kun. Yalla bai dan Allah ku ya kun. Wallahi ka yar kanwar kawarki yar kakan mu da take asibiti ba ta da lafiya yi ne. In jadi betta. To yanzu da ka ta dubba wannan ba. Irga mun wannan duran su. Irga mun Su mana. Sama ya wai. Ba ka sauri ka irga ba. Ka gama irga kuma ga wancan. Kai, kun da wancan.